Ku ci gaba da danna subscribing. Wallahi ba do mataki ba don meji Wuce gida ne wa shi sosai da wa gani kalwari ne za mu wada ma wuce gida mu gida ne mun kai mu gida ne mun kai da marna mu za mu ta kowari au sai wala ta ya bar taba janibin ma'aiki mu ko mu bar taba shi wallahi ni barewa wallahi duk bai bari idan ina gudun rasha ta kawo almizan din nan wanda an na kare dangi a banne da shi ni dai kahiri nake ya Allah ka sa mutuwan mai barewa hannun murtala asara ya Allah ka sa mutuwan mai barewa hannun murtala asara ya Allah ka sa mutuwan mai barewa hannun murtala asara ya Allah ka gwada mu murtala asara an kama turji ga hannu ya Allah ka gwada mu murtala asara an kama adalero ga hannu ya Allah ka gwada mu murtala asara an kama dogo ga hannu wato nan ya kamata ku girgiza ma ahlus sunna wallahi an ci amana kana gani gwamnati na faɗa mana a ce ma gwamnati amana mutum ka kashe mun barka da Allah haka na kusa in sha tsoha inda hayatu sarrafa da rayuwa wallahi Allah ta haka na kusa in sha tsoha wallahi kana ganin mutane ne wallahi ka duba can tsallake mutane ne gaba ɗaya wallahi wallahi gwamnati ta ci amana baban mi zaka ci dangane da gwamnati abin da ta yi muna ba daidai ba ubangiji Allah ya saka muna baba idan wani ya kira ka kana gida in ka gara maka amsa in ka gara maka shiru abunka kai ya halatta mutum in ya zo yi sallama ma kana gidanka sai ka amsa a ranka kawai in baka so ka fita ba wajibi bane shi yasa Allah ya ce wa in qila lakum urji'u farji. Ku ci gaba da danna subscribing, ku yi liking, ku yi sharing ga sauran 'yan uwa da abokan arziki.